Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na mai suna shirin Kannywood. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan shiri, ka danna mana subscribing kana ka danna kararrawar sauti ta yadda da zarar dora shirye-shiryen mu zaka samu labari. Kamar yadda muka saba kawo muku labari, hallau dai ba mu kasa a gwiwa mun kuma kawo muku labari mai rikitarwa. Shahararriyar jaruma, fitacciyar jaruma Hadiza Gabon wacce take taka rawar gani a cikin shirin Idan Badamasi mai dogon zango. An samu wani bidiyo ya fita yanzu, sannan bidiyon yana nuna cewa an kama jaruman ne tare da ita da wani yaro suna yin iskanci. Mutane suna ta yin alawadai da abin da jarumar ta yi, sai dai jarumar ta fito ta yi magana akan abin da ya faru. Ta faɗi cewa wannan bidiyo ba ita bace ba, kuma bata san an yi shi ba da sa'annan ta aka yi ba. Mutane ne suke kokarin kala mata sharri, kuma Allah ya isa bata yafe ba. Jarumar ta kara da cewa duk wanda suke wannan bidiyon tana nan tana bincike akan su kuma za ta nemo su, sannan kuma Allah ba zai kyale su ba. Ta ɗaya bangaren jama'a suna nuna cewa ba wannan ne bidiyo na farko da ya fara fita akan jarumar ba, wannan shine karo na biyu da bidiyo ya taɓa fita akan wannan jarumar. Bidiyo na farko da ya fita jarumar ta fito ta yi magana, al'umma sun yadda. Bidiyo na biyu kuma da ya ƙara fita, mutane suna ta magana akan cewa yaya za a yi ta wanke kanta. Ta bangaren Kannywood, masana'antar Kannywood kenan, har yanzu dai ba mu samu wani labari daga bangaren su ba su ce komai ba. Su ma aminan jaruman sun fito sun faɗi cewa wannan bidiyo ƙarya ne kuma ba halin jarumar bane ba, irin su Rahama Sadau, Fati Washa da dai sauransu. Kuma su ma sun ce za su tsaya tsayin daka domin su taimaka jarumar wajen nemo mutanen da suke mata wannan sharri. Sabida ba wannan ne karo na farko ba, karo na farko ma da aka yi sharri aka yi wa jarumar. To yanzu abin jin shi ne, za a bar jarumar ta ci gaba da taka rawa a cikin shiri mai dogon zango Gidan Badamasi, ko kuma yaya? Har yanzu dai daraktocin fim din suna nan suna ta tattaunawa akan shi abin da ya faru, amma har yanzu ba su ce komai dangane da maganar ba. Wannan shine karshen labarin da muka kawo muku, sai ku tare mu a labari na gaba. Kar ku manta ku danna subscribing kana ku taba ƙararrawar sauti ta yadda mun zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su. Mun gode.